Rayuwar Arewa. Abubuwan da ya digga sanan sun yi yawa. Kun san ba komai yasa na tattara ku a nan ba face illa rashin gaskiya da amana. Amma dai dalla in an je a sai da nonon nan a riko mani biredi. Tsaro ya wadata kasan nan yanzu enough. Yanzu kyan banda abun kuma yaushe banda ku ji an ce an dauki wani. Wannan ku ban waje akwai yau kwana uku. Mun masara ne ke tattali da jira shi wata yau kwana guda. Cewa akwai inda ka iya kasuwanci sai in baka maƙudan kuɗi ka je ka baza kai kasuwanci to ba ɗaya kanwa biyu. Farilla. Jiya na diba cikin firinjin din ban ga komi ba sai wani katon gora. Yarwa kenan. Wata ka umba dai tallan nonon nan ba da kiwon nan shi kadai kika sani ko? Amma kai baka da hankali dan gwal. Ya za ka ce kawata tana cikin matsala kuma ka ce in ja baki na in shiru. Kuɗi yana zuwa shi da rana ya ta ba shi gwaggo. Shanu kullum karuwa suke gwaggo. Kai! Ja'e, ka rufe min baki da wannan ƙazamin magana da kika zo min da shi cikin gidan nan yanzu. Rayuwar Arewa. ai baka hakura da shi. Da dai hai ba ganin shi za a yi ba. Akan shi ne wanda ne ba maganar da ya aikin nan.